a yanda muke kawo muku tarihin wato ƙofofin jihar Kano ɗaya bayan ɗaya, inda muka ringa kawo tarihin ƙofofin ɗaya bayan ɗaya da lokacin da aka yi su wato a zamanin Usman Giji Masu Ɗanwarisi jikan Bagauda. To mun kawo muku wato ƙofofin tun daga wato ƙofar Kansakali, ƙofar Waika, ƙofar Danƙwai wacce ake kiranta da Wanau, sai ƙofar Lunkui wacce ake kiranta da ƙofar Ruwa, sai ƙofar Mazugal wacce ake kiranta da ƙofar Mazugal har yanzu, sai ƙofar Adama wato wacce ake kiranta da ƙofar wato Wambai a yanzu, sai ƙofar Hanga, sai ƙofar Gartawasa, sai kuma ƙofar Ƙawaye, ƙofar Kawan Ƙari, ƙofar Barbushe, sai ƙofar Kadaba, ƙofar Shinkafa, sai ƙofar Bulbula. Ita da wannan ƙofar Bulbula mun gaya muku cewar an yi ta ne a daidai inda wato asibitin Aisami yake a yanzu, don haka a nan wato Usman Giji Masu Ɗanwarisi ya haɗe Kano, ya zagaye ta iya faɗin Kano kenan a wancan lokacin, ta nan ta wajen wato asibitin Aisami, ta nan wajen wato gurin za ka miƙe ka je kuma ka haɗe wato da ƙofar Kansakali. Iyakacin ƙofofin kenan inda aka yi su a wancan lokacin. Don haka bayan an gama wato wannan ƙofofin kenan an zagaye Kano kenan, kuma a zamanin sarkin Kano wato Usman Giji Masu duka aka yi su, ya yi wato matuƙar ƙoƙari inda ya wa'annan wato ƙofofi ɗaya bayan ɗaya wato guda 14 kenan, inda daga bisani kuma wato bayan ya wannan ƙofofi sai kuma aka sami wato sarki na gaba wanda shine yake ci gaba da wato yin wannan ƙofofi. Sarki na gaba wanda ya ci gaba da wannan ƙofofi wato shine sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda ya yi ƙofofinsa a shekara ta 1463, inda shi ma bayan ya tarar da wayannan ƙofofi 14 inda ya rushe wato ƙofofi guda 8 kenan. Ƙofofin da ya rushe guda 8 su ne Hanga, Gyartawasa, Ƙawaye, Kawan Ƙari, Barbushe, Kadaba, Shinkafa da kuma wato ƙofar Bulbula. Ku biyo mu inda za mu ci gaba da kawo muku, inda za mu ji shi ma ƙofofi nawa ya yi bayan da ya rushe ƙofofi guda 8 a cikin 14. Ku da ku yi mana sharing, ku danna mana wato subscribing don samun ci gaba da kawo muku wayannan shi.